mai kankan da kai ya san ya fi kowa amma baya faɗa, sai da Allah ya masa izini. Sai annabi ya ce la tufaddiluni ala Musa, kar ku ƙara cewa na fi Musa. Amma wallahi duk wanda bai ce annabi ya fi annabawa ba duka ma kafiri ne. Wa iz akazallahu misaqan nabiyina lamma atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minu bi wa la tansurunna. Sai da suka yadda da masu za su zama masu taimakon annabi in ya bayyana. A lokacin idan annabi ya bayyana, annabi yana nan, to annabin fa yana nan a matsayin annabtarsa, ba yadda suke fassara ba wai ya sauka daga annabta. Bai sauka ba, yana nan matsayin annabi, amma ba zai yi da'awa ba, zai bi manzon Allah ne matsayin sahabi. Sai ya sa maulan mu shehu ya ce bihi nala kullul anbiya'i manalahu.